Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Baƙin Iko. Karatu na 40 daga cikin jerin karatuttukan littafin Baƙin Iko. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana ne akan Stampy, hatimin gidan dodo kenan, wanda babban sarki ya buƙaci a buga Stampy a cikin wani irin yanayi mai kama da isgilanci mai kama da gadara a sarki da kuri kenan. Ba tare da bata lokaci ba, za mu ci gaba. Kayan marmari ne Yariman ya fara matsowa da su a gabansa. Ga dukkanin alamu a yau kayan marmarin ne yake bukata daga cikin jerin ire-iren abincikan da suke a bisa kan dogon teburin. Gyararren haɗaɗɗen ruwan abarba ne Yariman ya fara zubawa mahaifin nasa, a yayin da shi kuma tuni har ya ƙara kofin lemu za ya fara sha. Shi ma dai ɗin tataccen ruwan lemu ne kamar daina abarbar. Sai dai wannan lokaci ne sai ya kula kamar ma tuni mahaifin nasa kallonsa kawai yake. Wani irin kallo ne wanda tafarar ɗaya ba za ka iya gane abin da kallon yake nufi ba, sakamakon dai kasancewa abubuwa da yawa a wannan rana da suka faru a cikin wannan ɗan gajeren lokaci. Wataƙila ma wani za a iya cewa kallon ba wai wani abu kawai yake nufi ba, banda kawai sarkin yana mamaki ne akan irin wannan rashin kunya irin ta ɗan nasa. A maimakon a ce shi ne wanda za ya fara kai wani abu a baki kafin Yariman. To amma sai ma bayan da shi Yariman ya fara sallama kansa, sannan ya ɗan dawo ya zuba wa mahaifin nasa ruwan abarbar. Wani kuma watakila wani tunanin sa ya na daban kuma dai menene, tunda bayan da suka zauna shi ne yake kallo. Sai dai akwai wani abu da ya ɗaure wa Yariman kai, tabbas akwai ƙwalla ko kuma a ce hawaye da suke ta zubowa ta cikin idanun mahaifin nasa. Wannan wani abu ne wanda bai taɓa gani ba in ba yau ba, yau ɗin ma kaɗai. Dalili wanda ya janyo Yariman sai da ya dakata da zubawa mahaifin nasa ruwan abarbar, bari ya fara ɗan shan ruwan lemun, sannan daga baya kuma menene sai ya tambayi mahaifin nasa dalilin faruwar duk wannan ɗin. Wani abin mamaki, duk da sarkin hawaye ne akan fuskar tashi, to amma wani irin murmushi ne yake yi maras fassara. Kafin daga baya wasu alamummuka na tsoro da kuma tausayi suka fara bayyana akan fuskar tasa a lokaci ɗaya. Sai dai tuni ya janye duk wani tunani a ransa na abin da zai je, sannan ya dawo a lokaci na gaba. Hannunsa na hagu ya fara ɗora a bisa kan teburin da suke. A lokaci ɗaya ya ware yatsun da suke bisa a jikin hannun na bisa kan teburin, kafin daga baya ya saka ɗaya hannun damar ya finciko yatsa ɗaya daga cikin yatsun wanda ya fi kowanne tsawo, sannan ya danna yankin ikonsa a ciki. Sannan ya danna yankin ikonsa a cikin hannun na jikin bisa kan teburin ya fusgo yatsa. Jini ne ya fara kwarara ta bisa kan teburin. Sai dai tun kafin Yariman ma ya gama kammala lissafa abin da suke faruwa, ɗan yatsan sarkin ne yake ta wutsul a bisa kan ɗaya hannun sarkin. Ko da yake ma ba za ya fi kyau a ce ƙaton yatsan, yadda yake dai ba ma zai yi ba a ce ko da aka bar dodon ƴar ƙarama ce ba, ballantana ma gaba ɗaya yatsan fa ake magana. Ai ko a cikin jinsin mutane an yi ittifaƙin cewa kaɗai yawu ko kuma kaki da dodo suke. In dai dodo ya kai dodo kaɗai, wannan kaki za a iya isa gama garin dabbobi su yi kiwo da shi a matsayin ruwan shansu iya na wannan yini. To kuma dai ya aka yi, bayan da sarkin ya ɗauko yatsan, ba jira ya yi ba, danna yatsan ya yi a daidai cikin saman ƙirjinsa. Bayan ɗan wani lokaci sarkin ya fito da babban yatsan, wata ƴar ƙararramar ƙawanya haske take ta kewaye yatsan. Kafin ya juyo a inda Yariman yake, bai jira komai ba, ya danna ƙawanya a cikin ƙirjin Yariman. Irin yanayin sauri da faruwar al'amarin ya ɗauka wani abu ne wanda
ba ma lalle ne a iya musultawa ba, ko da yake za a yi a musulta, wato amma irin lokacin da kalaman za ya ɗauka ne wataƙilan ba za ya musulta ba. Ai haka kawo yanzu fa Yariman bai ma fa'i da kara kofin, bai ma da kai kofin lemun da ya kara a bakinsa ba, ballan da nama ya sha ba. Duk da kuwa ko a lokacin bai ma faɗan taƙi ba tsakanin bakin Yariman da kofin lemun, da inda kofin lemun yake ba. A nan inda Yariman yake tuni iya suma kafin sarkin ya riƙo kofin lemun, sannan ya sake maida shi ya ajiye shi bisa kan teburin tsawon sa'anni 2 kafin Yariman ya farfaɗo. Sarkin ya san me yayi, saboda haka bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da bayani. Kada a manta da subscribe, like da kuma sharing idan ana sauraron mu ne ta manhajar YouTube.